a ka'idar shari'ar musulci matikar ba a yi ganganci ba, ba a saka shegantaka ko yahudanci ko ra'ayi ko gargajiyanci ba dangane da harkar ganin wata. A cikin shari'ar musulunci, in dai wata an ganshi gani na hakika har aka yi azumi guda 29, to ladan 30 ake sawa. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara, malamai kuma suka fito da ma'anar karara. Karanta littafin Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari mujalladi na 4, ma'ana idan aka ce an yi azumi 29, matukar 29 din nan ta tabbata 29 daidai ce aka yi, to ya tabbata ladan 30 din za a bayar. To kaga yanzu na dawo na cikkashe waccan magana ta wadda ne maka dan hankalinka ya kwanta, domin kai abin da ka saba shine lalle azumi ya zama kwanaki 30, ba lalle bane jama'a. Idan ba a ga wata ba, to shine sai a cika shi 30, amma a ka'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a ganshi ba to sai ya cika 30. Dan haka manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tunda yake bai taba yin azumi 30 ba, dukkan musulmi ya ji wannan, annabi bai taba yin azumi 30 ba, amma ya taba daukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin sunan Abi Dawud da kuma ainihin sunan Tirmidhi, har ya dauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga kauyansu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, dan haka sun waye gari a yau din nan har sun hau sallar Idi a kauyansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaji haka yasa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar Idi ya wuce tunda rana ta yi tsaka, sai annabi yasa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar Idi. Wannan shine hadisin da kadai annabi ya dauki na 30 din, amma bai yi 30 din ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taba yin azumi 30, annabi bai taba yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwa ka je ka leko wani mataccen hadisi da Ibn Mas'udin ya ruwaito a cikin sunan Tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi ne munkarun, da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin Tirmidhi na malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarak Furi, ba hadisi ne ingantacce ba. Dan haka barin jaddada magana ta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taba yin azumi guda 30 ba tunda yake azumin Ramadan. Kadai azumin da yayi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To idan kai azumi na watan Ramadan